Kuyi subscribe a channel mai suna Malo dan Sokoto TV. Akwai nishadi wala ha'e. Yanzu nan Bariki ta nan Lagos muke ka zo na zo kowa da halin yayi sai a hada hade yaji da tsamiya ta to ni ba karuwa bace okay yauwa ban gaya maka ni ba karuwa bace sannan shi ma kuma da yake ce maka ya sanna ina ya sanni haba wallahi to lahi alona yanzu ke ina zaki shi ke nan ina ki Wato in baka 2 minutes ni dan gari nake to na gane kina ji muje mutai murke ta muje mutai she kanka ba haba muje et dagwas iye nan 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 iye Ben shigo. Kompanya. Ka wasu masu kiwo ne. Ka wasu aure ne. Wai zai rike da kai na ce ka shigo. Ah. Na ciki. To ba zai bari ka shiga da haduwa yoyo din nan bawan Allah sai dan na kaka na nuna ma inda nake. Kawai sai ka shiga min daki. Kamar ya sai ki shiga daki ko mi? Ah. Bari ki da hukka ta hona ta. Ah ni ba na haka. Sai ka kawo din haka ka sai ka shiga. To yanzu in ka kawo din haka shikenan Allahu ya lauko. To da sharadi. Ni ko an shi ɗan haka na hasa jiki ma gari. Ke da ka inda na yin. Na yin. Ka inda na yin. Na yin da mana. An gama. Masu gidan rana Masu gidan rana Wankin mota habodi a kironi Dole ya kamata in sheka da gudu in ta har sheki ayata In ta har sheki ayata Sai ho lemu kan goro ba Ni ta kama ma kamata a ce na har yi wallahi Ni wala nama hange Wala na hange Wa ka san itan ga in mika mai shi Emmata Jika Sai ake ciki Da mun kai ne Ke taba galin walke wayanga Ke gani Walke su ke taba gani Eh this na nera
ke gane su nan eh Dr. Alhaji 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 mai Alhaji Aliyu mai Barno da Dr. Clement eh bugun Abuja kenan wallahi ga ruwa shiga da su shiga da haka eh shiga da su ka hayan dube dan ne tunan zan dube ke tara bakin kofa ke ki wani ke shiga to ya ba zan tara bakin kofa ba da hukuni nan na tahoni yanzu ba mutaci nake ba ha mu gani mu gan su eh ina so Yo, ni za a goge mu hadda. Kamu. To ban kudi na. Wani kudin zan bada? Ai sun riga sun zo kenan. Ka je dai ka dawo kafin nan na dan kikkinsa, na dan gyaggyara. Kaga kana zuwa kawai. Ka je ka ka dawo. Na rance da billah. Ke. Na ce ka ka je ka dawo ko? Sai da an gace ka in taho bariki nace na je na gani sai na taho malam ba ni ma wanki yau za a yaye ni yau zan sanin cewa na shigo bariki ana can daki ana jira na in kai hankuri nan da sati guda in hito in fa na hito kai sa'a dan samu ko kan gana in wanke ma wani ka rubi ne wanke ma malam da ya mu gode eh in ka saka dawa sai ai ma amma kudin ka ne so da sun shigo ban taba an saka kudin wannan mai suwa ba a'a ban taba ba wallahi to kawo wata lagaro ka ka na biyo ka to na ka ci ba ai ba gode mu da ka wuce ba wannan ba yawa kai ya hakuri da su abin da ne na kafin shiga ne maganar da ne na faɗa ne ba ko mai ai kai ma ka san ai ba za a sa ba shi nawa ne nan ba 20 ne kai hakuri da shi ba yawa 30 wani ce miki ba to bebe shi so aka samu to ala ki mu kai ta ciki to za a samu za a ci ko su kanka da mu za a ci ko su Kike na? Kin kina da mutunci Allah ya tsare ba. Wallahi ina so.